har yanzu muna nan Kano, inda hukumar ƙidaya ta ƙasa NPC ta buƙaci jami'anta da su ci gaba da ƙara dagewa tare da amfani da ƙwarewa wajen ƙidayar al'umma. Kwamishinan hukumar reshen jihar Kano Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa ne ya bayyana haka a yayin da hukumar ke baiwa jami'anta na ƙananan hukumomi horo kan yadda za su yi aiki da fasahar na'ura mai ƙwaƙwalwa. Daraktan hukumar Alhaji Baba Balarabe Kabir ya yi wa Bustan Daily TV ƙarin haske. Hukumar ƙidaya ta ƙasa wato National Population Commission ita ce ta shirya horo na kwana 2 ga jami'anta na ƙananan hukumomi da ake kira da local government controllers tare da rijistarori da suke aiki a ƙarƙashinsu. Kuma wannan horo da ake basu tallafi ne daga wani kamfani mai zaman kansa da ake ce masa Bankport Limited, su suka ɗauki ɗawainiyar wannan horo da ake yi. Kuma wannan duk a ƙasar nan ake yin sa, ba kawai jihar Kano ba, dukkanin jihohin nan na tarayya ana gabatar da wannan abun. Kuma yau aka fara na kwana 2 ne, yau da gobe in Allah ya kai mu. Wannan horo ne akan na'ura mai ƙwaƙwalwa ta hanyar da za a ringa sarrafa ɗaukan bayanai na mutuwa da haihuwa da sauran rijista da muke kira da attestation of age da stillbirths na hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa. Kun san da National Population Commission suna yin wannan ta hanyar yi da rijistar haihuwa amma a takarda, to amma yanzu mun koma yi da hanyoyin fasaha na zamani. Don haka muke horar da ma'aikatanmu domin su samu kyakkyawan horo, su sami ilimin yadda ake yi da dabaru na ƙwarewa. Alhaji Baba Balarabe Kabir kenan, darakta a hukumar NPC ta nan jihar Kano.